Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Kafin mu ci gaba da wannan labarin, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu da ka same shi cikin sauƙi. Mai sauraro, ka buɗe kunninka ka sha labarin soyayyar babban jarumin nan na Kannywood mai suna Adam A. Zango tare da sahibarsa masoyiyarsa kuma abar ƙaunarsa, wato jaruma ko in ce malama Sayyada, wacce mutane suke kiranta da suna baiwar Allah saboda tsantsar natsuwarta da kuma hankalinta. A yanzu dai soyayya ta yi ƙarfi, wato in ce ta yi nisa tsakanin babban jarumin nan Adam A. Zango da shi da baiwar Allah, inda wa'insu suke ta tofa albarkacin bakinsu kan cewa shi jarumi Adam A. Zangon ai mayaudari ne, sakamakon ya auri wancan, ya auri wancan, ya auri wannan. Suna gani kamar ita ma baiwar Allar idan ta shiga gidan Adam A. Zangon za ta fita kamar yadda sauran matan nashi suka fita suka bar gidan nasa. Sai dai Hausawa sun ce mai ɗaki shi ya san yadda yake masa yoyo, a zargin da mutane suke yi wa Adam A. Zango na rabuwa da matayen da ya aure su. Shi kaɗai ya san irin hali da yake fuskanta a tsakaninsa da matan. Babu wani abin da ya kamata a yi face a taya shi da addu'a. Idan ka ga namiji har ya rabu da matar da yake aura, shi kaɗai ya san irin hali da yake fuskanta. Ana tsaka da wannan cece-kucen ne akan Adam A. Zango. Wannan baiwar Allah ta ce ta ji ta gani, mutuka raba babu abin da zai hana ta bata auri Adam A. Zangon ba, sakamakon irin ƙauna da take masa a cikin zuciyarta, wanda shi kansa shi ma Adam A. Zangon ya gani, ya yaba, ya yarda da hankalinta da kuma ɗabi'unta, shi ma yana ƙaunarta matuƙa. A halin da ake ciki ma yanzu, soyayya tsakanin Adam A. Zango da jaruma baiwar Allah ta yi nisa sosai, wanda ɗayansu baya iya jurewa idan bai ga ɗan uwansa ba. A kwanakin bayan nan ne Adam A. Zangon ya yi tattaki ya biya wa shi kansa da sayyadar tasa kuɗin umra, wanda suka tattara ya nasu suka tafi umra, suka je ɗakin Ubangiji, suka je gaida ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A yanzu haka zancen aure ya yi nisa tsakanin jarumi Adam A. Zangon da kuma 'yar aljanna, inda nan ba da jimawa ba za mu sako muku pre-wedding picture ɗinsu, wato hoto kafin aure. Wasu suna ta tofa albarkacin bakinsu suna ta cewa lalle Adam A. Zangon ya yi sa'ar mace ta gari. Suna cewa idan har Allah ya mallaka wa shi jarumi Adam A. Zangon wannan 'yar aljannan, to shi da aure fa sai a aljannatul firdausi, domin kuwa tana da nutsuwa da hankali da kamala, ga kuma sanin ya kamata, irin macen da duk wani namiji yake buƙatar samu a rayuwarsa. Shi ma jarumi Adam A. Zangon ya ce idan har Allah ya mallaka masa 'yar aljanna, to ya kulle ƙofar aure har abada da shi da aure, sai dai kuma a lahira a cikin aljanna matan hurul aini, wanda su ma bayanta za su biyo ko a gidan aljannan. Mai sauraro, ku ci gaba da bibiyanmu, mu kuma za mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaran jaruman Kannywood da sauransu. Kar ka manta, idan wannan shi ne farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi.